Kano ta dabaci gari. Kano ta dabaci gari. Yaro kwana mai ka zo an fi ka. Ina jin ka. Abin da nake so da kai magana ce guda ɗaya. Ita rayuwa komai a sanda ake bin sa. Ko ba haka ba? Naira 200,000 ita muka yi magana da kai shekaran jiya. Ya za ka ƙara min 50,000 a kai? Matsala haka samu. Matsala kuma akan naira 250 na da 50 matsalar ba ta faru yaya. Wajen lissafi ne aka samu matsala. Haba yaya. Gaskiya ne. Haba yaya. Iska hannu yayi yana da daɗi. To ka gani ai bai dace a ce haka ta faru ba. Za ki. Kana lafiya? Ya maman taka? Madalla. Yanzu ka tashi ne? Allah ya zamu. Kun shigo ma gidan. Muna gidan tun da Allah ai surutu ku ne ma dan tashi. surutu ma muke. Na ji dan tattauna ku ne ko na. Ya gidan? Shi ma ko. Ya baba taka? Wallahi ne. Kowa lafiya a ciki go? Amma na ji daɗi ma da na samu ka. To, lafiya? Kan magana yarinya ne. Me ya faru da ita? Ana da Rana za a sa ke. an dan samu aka Babanta ne ya mutu? ai kun da baban ni yarinyar nan ai ni ba ta jin magana ta gaskiya an son kudi na kai. A dai wani zancen banza. An banda abun Usman, ai ka bari a yi auren tukunna ko? In gaskiya na fasa auren ta. Na, Kai! haɗa. Wallahi ba zai yiwu ba. Haba Usman, Ba zai yiwu ba. wani irin shashasha Ba za ka zuba mun da mutunci ba wallahi. Ba za ka zuba mana da mutunci ba. Mu manyan mutane ne. Ba za ka zuba mana da mutunci. Ana ganin mutuncin mu a gari ka zuba mana da shi. Ba zai yiwu ba. Mu ba ƙananan mutane bane. Ha ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Haba. Ai ni ba ta ne an so a wanda ka ba. In ya so ni ko rabi ne a bani mutum ya dau rabi. Kudinka suna gaban mu ne? A'a yaya. Kudinka suna gaban mu. Yaya tsaya mana. A ta ne Yaro in zamani zai zo ya dinga gaggaya mana magana ka sai ka zai haka. Ya zo da baki. Ni ko na bada kuɗi. Ha? Da ka bada kuɗi kai ga dama ka kawo a kai ma kuma ma kai ma a matsayin mu na iyayenka. Ni ba zan yi wannan aikin ba. Ba zan zubar da mutunci na ba. A'a yaya. Kana ji? Ina jin ka. Yaro. Sai a tsaya mu sai mu tsaya mu manya ne. Ba mu san me ya hango ba. Da bai yi tunanin ba ya ce a kai mas? Ai ni ba ta ne an so a wanda. Wa ya ce zai ci? Ta ne an so ko rabi ne mutum ya dau rabi ne ba rabi. Ni ba ya ban. Kudinka ba sa gaban mu. Yaro zai zo ya dinga gaya mana maganganu kana ji. A tsaya a duba a ga me matsalar. Ai ba a ce ba a. Allah ya kawo mu zamani. To yaran ba mani ba sai hakuri ba haka za ka yi hakuri da su. Ni ma haka ne hakuri da su. Lokacin mu ko kar aka ce mu haura ba mu haura ba. Wancan zamanin daidai ne da wannan ne. Yaya. Ikon Allah. Haba yaya. To Allah ya sa mu dace. Yaro sai a duba al'amarinsa a ga me matsalar sai mun zauna dai. To na cire hannuna. A ban ce ka Na cire hannuna. Ba zai zubar mun da mutunci ba. Hannunka zai rube ka yanke ka yanne yaya. Ba zai yiwu ba. Ni yanzu abin da zamu yi da kai 250 ɗin nan Allah ka turo mu kawo. In kuma tare za mu tafi da soke ka a gida to. Kai dai ka tsaya ma dai a bashi kenan. Ni fa ban ce a bashi ba. Wannan dai yaro tsakaninsa ne da iyayen yarinya. Mu ba sai mun shiga ba. Mu je yan bayas. Na cire hannuna gaba daya. Na cire hannu. Yaya zo. Ba zai yiwu. Yaya. Ba zai yiwu. Yaya. Ba zai yiwu ba. Kana lafiya? Lafiya lau. Kana ji na Usman abin da ya sa saboda ka san mu yaro mukan bi umarninsa domin a zauna lafiya. Gaskiya. An gwana da tsena da safa. Kan 25,000 ne. Sun cika tafcin 25 to abin da ka ce shi aka yi. Masha Allah. Yawwa. Masha Allah. Yawwa. Na gode. Aka gode wa Allah. Yawwa. Zan ɗan shiga ciki da aka ci abinci. To ka gaida uwar taka. Gaida ita. Well, I want to come back to Nigeria
za ka dawo kuma Run. A ba yalan Bello ba. Yata na tura karatu ta dawo min da shi. Subhanallah.